هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna da godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala wadda a cikin falalarsa da rahamarsa ya sake juyo da mu wannan lokaci mai tarin albarka domin ci gaba da gudanar da darussanmu na sati-sati a cikin wannan makaranta ta School of Nursing da ke nan cikin garin Bauchi. Yau 12 ga watan Muharram, hijirar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana 1444, wadda yau 10 ga watan Agusta 2022 miladiya. Wannan ni'ima banda Allah ba mai mana ita. Banda Allah ba mai mana ita. Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode. Kamar yadda aka sanar tun sati biyu da ya gabata, amma saboda ruwa ya sa ba mu samu halartar darussan ba, wa ma sha'una illa an sha Allah, cewa za mu gabatar da darasi na goron sallah wadda muka yi mishi take da mu gudu tare mu tsira tare. Tunasarwa yana amfanar da mu'mini. Abin da yake kan kowane musulmi wadda ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe shine ya tuna ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi, sannan ya tuna ranar da zai haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala. Yana daga cikin mafi girman ni'ima da Allah ya ma ɗan adam a bayan ƙasa shine ni'imar addini. Kar hankalinka da lissafinka ya dinga tafiya nesa kan kowace ni'ima, duk girman ni'imar ba ta kai ni'imar addini ba. Duk abin da za ka roƙi Allah, duk abin da za ka nemi ka roƙi Allah ya wanzar maka da abun, ƙimar abun bai kai wanzuwar addininka ba. Wannan kowane musulmi ya dinga kwana da haka, yana tashi da haka, sanin cewa mafi girman ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da ɗan adam ita shine ni'imar addinin musulunci. Ka ci gaba da godiya ma Allah bisa wannan ni'ima, ka ci gaba da roƙon Allah ya tabbatar da digadiganka akan addini da imani. Babu wani abu da ɗan adam zai hau kai rayuwarsa ta daidaita ta zama nagartacciya, babu abin idan ba addini ba. Babu wata hanya, babu wani tafarki da ɗan adam zai bi hanyar ta bulle ya ga alkhairi duniya da lahira idan ba addini ba. Babu sai addini. Allah a cikin alkur'ani yake cewa thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr fattabi'ha wa la tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun innahum lan yughnu anka min Allah shay'an wa inna adh-dhalimina ba'dhum awliya'u هذا بصائر للناس
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce thumma ja'alnaka ala shari'atin min al'amri. Allah ya ce sannan sai muka ɗora ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bayan Allah ya yi magana akan rigingimu da son zuciya da ahlul kitabi suka tafi a kansa. Allah sai ya ce thumma ja'alnaka ala shari'atin min al'amri, sannan sai muka ɗora ka akan doron shari'a na addini wadda yake ɗauke da umarni da hani. Allah sai ce fattabi'iha, ka bi wannan addini, ka bi wannan shari'ar. Wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun. Allah ya ce kar ka bi soye-soyen zuciyar waɗanda ba su da ilimi. Jama'a mun fahimta? Allah ce ka tsaya akan wannan shari'a na addinin musulunci. thumma ja'alnaka ala shari'atin min al'amri fattabi'iha. Allah ya ce ka bi wannan shari'a na addini da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora ka a kai. Allah sai ya ce wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun. Allah ce karka bi soye-soyen zuciyar waɗanda ba su da ilimi. Duk abin da wani zai zo da shi in dai tsarin rayuwa ne, wallahi shi kansa in ya bi abin ba zai bulle ba, balle kai da zaka bi abu. fattabi'iha wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun. karka bi soye-soyen zuciyar waɗanda ba su da ilimi. Duk abin da ya shafi imani ka bi abin da Allah ya shar'anta maka, abin da ya shafi ibada ka bi abin da Allah ya shar'anta maka, mu'amalarka ka tafi akan abin da Allah ya shar'anta maka, auratayya ka bi abin da Allah ya shar'anta maka, haihuwa ka bi abin da Allah ya shar'anta maka. Duk wani abu da ya zo a rayuwa ka bi abin da Allah ya shar'anta maka. Allah sai ce wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun. kar ka bi tsare-tsaren son zuciya na waɗanda ba su da ilimi. Allah sai ya ce innahum lan yughnu anka min Allah shay'a. su waɗancan da za ka bi hanyoyinsu, tsare-tsarensu na son zuciyarsu, lan yughnu anka min Allah shay'a. in Allah zai azabtar da kai, Allah ce ba za su iya kwatanka a wajen Allah ba. lan yughnu anka min Allah shay'a. ba za su iya tunkuɗe azabar Allah a kanka ba. lan yughnu anka min Allah shay'a. ba za su iya baka ci ba, ba za su iya baka sha ba. lan yughnu anka min Allah shay'a. Allah ce ba za su iya baka lafiya ba, ba za su iya baka arziki ba. Allah ce ka bi na wadda yake da waɗannan ababa. Ya cancanta ko bai cancanta? Ya cancanta. wa inna zalimina ba'dhum awliya'u ba'din. Allah ya ce azzalumai sashin su majibanta ne ga sashi. Allah sai ya ce wallahu waliyul muttaqin. Allah majibanci ne, mai taimako ne ga waɗanda suke da takawa da tsoron Allah. ku ji sai Allah ya ce hadha basairu linnasi. Allah ya ce wannan wayar da kai ne ga mutane. hadha basairu linnasi. wannan wani haskawa ne, wata rahama ce ga mutane. wa hudan shiriya ne, wa rahmatun jin kai ne liqaumi yuqinun. Allah ce ga mutanen da suke da yaqini. jama'a mun ji hadha basairu linnas. Allah ya ce wannan shari'a, wannan alkur'ani, wannan shari'a da Allah ya shar'anta muku, Allah ya ce haske ne ga mutane. basairu linnas wayar da kai ne, ci gaba ne. Allah ya ce da muka kawo shi wa mutane. wa hudan Allah ya ce shiriya ne ga mutane. wa rahmatun jin kai ne ga mutane. liqaumi yuqinun ga mutanen da suke da yaqini, inji Allah. jama'a muna fahimta? ka yarda ka gamsu da abin da Allah ya shar'anta maka. rayuwarka za ta yi inganci, rayuwarka za ta yi kwari, kuma za ka yi nasara. idan da mutane kwarin tunaninsu ya kai masu yi rayuwa da kansu, Allah ba zai turo musu jagora wadda zai jagorance su. annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa, hadisin al-Imam Ahmad, inna Allah qasama bainakum akhlaqakum kama qasama bainakum arzaqakum wa inna Allah yu'ti ad-dunya man yuhib wa man la yuhib. annabi yace Allah na bada duniya ga wadda yake so da wadda bai so. duk abin da ka daga a rayuwar duniya, duk yadda kake ganin kimar abun,
Allah na ba da shi ma wadda yake so, Allah na ba da shi ma wadda ya kafirce mishi. Annabi sai ce wala yu'ti dina illa liman ahabba. Allah bayi ba da addini sai ma wadda yake so, sai wadda Allah yake so. wala yu'ti dina wa fi riwaya wala yu'ti al-imana. Allah bayi ba da imani, Allah bayi ba da addini illa liman ahabba, sai ga wadda Allah ke kaunarsa. Annabi sai ce faman a'tahu Allahu ad-din faqad ahabbahu. Duk wadda Allah ya bashi addini, Allah ya nuna mishi kaunar da soyayya. Rahama ce ko ba rahama bace? Rahama ce, kar kai wasa da ita. Ka rike addini da kyawu, ka rike addini da kyawu. Rahama ce, jin kai ne mafi girma da Allah subhanahu wa ta'ala ke yi ma waɗanda yake so daga cikin bayinsa. Allah bayi ba da addini sai ma wadda yake so. Allah bayi ba ma da addini, bayi ba da addini sai ma wadda yake so. Annabi ya ce duk wadda kaga Allah ya mishi arzikin addini, riko da addini, ƙaunarsa Allah yake. Ya tabbata a cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Musa, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inna mathala ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal ilmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace iyakar misalin abinda Allah ya aiko ni da shi na shari'a da ilimi. Yanzu abinda Allah ya aiko manzon Allah, ba shi yasa muke ce mishi manzon Allah ba? Manzon Allah da Hausa ba ma'anan shi dan aiken Allah ba? To abinda ya zo mana da shi na aiken, yanzu shine zai buga mana misalin abinda ya kawo mana, ka fahimci abinda yake dauke da shi. Inna mathala ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal ilmi. Annabi yace iyakar misali, lallai misalin abinda Allah ya aiko ni da shi na shari'a da ilimi, ka mathali gaithin. Annabi yace kamar misalin ruwan sama ne. Asaba ardan, ruwan sai ya sauko a wani yanki na bayan ƙasa. فكانت منها طائفة طيبة وفي رواية نقية. النبي يتي ruwan sai aka yi dace, sai ya sauka a wani sashi na bayan ƙasa wadda yake da kyau, waje mai albarka. Jama'a mun fahimta? qabilatil ma, wajen sai ya karbi ruwa. fa ambatatil kala'a wal ushbal kasir, wajen sai ya tsirar da ganyayyaki da ciyayi masu yawa. Jama'a kuna fahimtar misali? Annabi yana gaya maka abin da ya zo da shi na shari'a da ilimi, ba addini ba kenan. To yana gaya maka misalin addini kamar misalin ruwan sama ne. Asaba ardan, wannan ruwan saman sai ya zubo a bayan ƙasa. fakanat minha ta'ifatun tayyiba, sai aka samu wani yanki a bayan ƙasan mai kyau mai albarka. qabilatil ma, sai ya karbi wannan ruwa da aka saukar daga sama. fa ambatatil kala'a wal ushbal kasir, sai wajen ya tsirar da ganyayyaki da ciyayi masu yawa. wa kana minha ajadib, daga wannan waje da ruwan ya zuba akwai wani sashi wadda shi kuma na da ƙarfi, idan ruwa ya taru a gun baya shanyewa, yakan rike shi. qabilatil ma, sai wajen sai ya rike ruwa. ga fadama, ga ciyayi, ga ganyayyaki, waje yayi ni'ima. Gefe guda ga ƙorama, ruwa ya taru. Annabi ya ce fannafa Allahu bihan nasa, wannan waje, wannan lardi, Allah sai ya amfanar da mutane da wannan wajen. Fasharibu, suka sha don akwai ruwan sha a wajen. Wazara'u, suka yi shuka, za a yi ruwa, za a yi amfani da rani, za a yi amfani da damina tun da fadama ce.
wara'u suka yi kiwon dabbobinsu, rayuwa ta inganta. Jama'a mun fahimta? Wannan waje da yanzu annabi ya bada misali, akwai wadda ba zai iya rayuwa a wajen ba. Waje ne da yake karban ruwa, waje ne da yake karban shuka, waje ne da akwai ruwan sha a gunsa. Annabi ya ce Allah sai ya amfanar da bayin Allah da wannan wajen. Fasharibu suka sha, wa saƙau suka shayar, wa zara'u suka yi shuke-shukensu, wa ra'au suka yi kiwon dabbobinsu. Wa asaba ta'ifatan minha ukura, ruwan sai ya sake zuba a wani sashi daban na bayan ƙasa. Amma dai yanzu ai mun ji wannan wajen da albarkarsa ko? Wa asaba ta'ifatan minha ukura, ruwan sai ya sake sauka a wani gefe daban wadda ba nan ba. Annabi sai ce innama hiya qi'anun, wannan wajen sandararre ne, fa'ani. Qi'an jam'i ne na qa, fayadharuha qa'an safsafa, kaman kan kwalta. Ka taba ganin ciyawa ya tsura kan kwalta? Kamar kan fa'a. Innama hiya qi'anun, wancan sashi da ruwan ya zuba, annabi ya ce fa'a ne, waje ne, dandalami ne. La tumsi kuma wajen baya rike ruwa, la yumsi kuma wala tumbitu kala, baya rike ruwa, baya tsirar da ciyawa. Annabi sai ce fadhalika mathalu man fakuha fi dinillahi, wancan misali na farko shine misalin wadda ya fahimci addinin Allah. Fa nafa'ahu ma ba'athani Allahu bihi, abinda Allah ya aiko ni da shi ya amfane shi. Wa mathalu man lam yarfa bi dhalika ra'san, wannan misali na biyu rayuwar fa'a, annabi ya ce shine misalin wadda bai daga kai ya kalli addini ba. Wa lam yaqbal hudallahi alladhi ursiltu bihi, bai karbi shari'a da Allah ya aiko ni da shi ba. Kun ga inda shi yake rayuwa a fa'a ne. Duk wadda kaga yana gudun addini, yana baya-baya da addini, yana nisantan addini, kamar yana daɗa kai kansa cikin sahara ne, kamar yana daɗa kai kansa inda ba inuwa ne, yana daɗa kai kansa inda ba ruwa ne, ba abinci, yana daɗa kai kansa ne inda rayuwarsa ba za ta inganta ba. Jama'a mun fahimta? Yana daɗa nisantan alkhairi ne. Gwargwadon yadda mutum ya matsi addini, ya rike addini, to gwargwadon yadda yake kai kansa zuwa ga kowane irin alkhairi a rayuwar duniya, kuma kowane irin alkhairi a rayuwar lahira. Jama'a mun fahimta? Annabi ya ce bambancin misalin kenan na abin da na zo da shi. Wadda ya karba, ya yi aiki da shi, ya fahimci abin da na zo da shi, ya yi aiki da shi, to kamar wadda yake rayuwa ne a wannan dausayi da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da misalinsa. Wadda bai daga kai ya kalli addini ba, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar wadda yake rayuwa ne a fa'a, ba inda zai shuka, kaga kenan ba inda zai samu abinci. Akan fa'a kuma ba inda zai tona rijiya ko ya samu ruwar da zai yi amfani da shi. Kaga a wannan wajen rayuwa za ta yiwu? Annabi ya ce to in ba ku gane misalin aiken da Allah ya aiko ni da shi ba, annabi ya ce to misalin kenan. Jama'a mun fahimta? Abu na biyu shi addini gaba daya ake so musulmi ya shiga cikinsa, gaba daya rayuwar musulmi. Idan ka ji mutum na cewa akwai wani abu a rayuwa da shi wannan abun ba ruwansa da addini, to kai mai faɗan kai ne ba ruwanka da addini, amma abin akwai ruwansa da addini. Ba inda musulmi zai sa kafa tako ɗaya a rayuwa har ya mutu a ce inda zai sa kafansa bayi da alaka da addini. Ƙarya ne, babu. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La sharika la wa bidhalika umirt wa ana awwalul muslimin. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kulka ce inna salati, sallata, wa nusuki, da yanke da nake yi, ba ni yanka don gunki,
ba ni yanka ma jinnu, ba ni yanka don tsafi. Wa mahayaya wa mamati, rayuwata tun daga farkonta har ran da zan mutu in bar duniya lillahi rabbil alamin, na ga Allah ubangijin talikai. Sai kuma yace wa bidhalika la sharika la, ba shi da abokin tarayya. Wa bidhalika umirtu, kuma da haka aka umurce ni. An umurce ka da haka ko ba umurce ka da haka ba? So da yawa 'yan secularisms kasan su abin da suke bukata mu'amalar mutane a cire addini. Wannan guban aka fesa ma waɗansu da yawa daga cikin mutanen. Saboda ka in za ka yi addini ka je masallaci, in kai sallah ka yi azumi, shi kenan. Kasuwar ka ba ruwanka da addini, maganan aure ba ruwan addini, maganan kowane abu a cire addini a ciki. Kar ka yadda, wallahi a iya inda duk ka fita a addini, a iya gun za ka azabtu. Duk inda ka cire kafa a addini, duk inda ka cire kafa a addini, a iya inda ka fidda kafa a addinin, a gun za ka ɗanɗana kudarka. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu dukulu fi silmi kafa. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah. Allah ya ce udkhulu fi silmi kafa. Allah ya ce ku shiga musulunci tsundum, ko ya tsanka karka bari a wajen musulunci, ka shiga duka. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, udkhulu fi silmi kafa, ku shiga musulunci dukanku, kuma ku shiga musulunci gaba ɗayansa. Karka yadda a ce akwai wani sashin ka, wannan sashi shi babu addini a cikinsa. Jama'a muna fahimta? Wala tattabi'u khutuwati shaitan. Allah ce kar ku bi hanyoyin shaitan, ku bi wannan hanya ta Allah. Innahu lakum aduwwun mubin, shaitan makiyi ne mabayyani gare ku, inji Allah. Jama'a muna fahimta? Duk abinda za ka yi a rayuwa ka kiyaye addini. Me yasa? Saboda shi addini Allah bai shar'anta maka shi ba sai don rahama. Duk lokacin da ka ajiye addini a wani sashi na rayuwarka, to duk abin da ka samu kanka a ciki wahala ne, kuma ka je ka buga lissafi. Ai ba zai yiwu tsarin Allah da tsarin wani Allah su daidaita ba. Sannan duk wanda ya zo da wani tsari, dukkan tsarin da ingancin tsarin, ai son ka da ƙaunarka da yake ba zai kai ga Allah ba. Akwai wanda yake son ka kamar ubangijinka? Mahaifiyarka da ta haife ka ba ta kai ubangijinka ƙaunarka da son ka ba. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata yake ce, law khayyarani Allahu yawmal qiyamah annahu yuhasibuni aw tuhasibuni ummi laktartu an yuhasibani Allah li'annahu arhamu bi min ummi. Yace inda za a tsaida ni a filin alkiyama, Allah ya ban zabi, ya ce mini na baka zabi, na maka hisabi ko na bar mamarka ta maka hisabi, mahaifiyarka ta maka hisabi. Yace wallahi zan zabi Allah ya mun hisabi, don na san yafi sona da tausayina akan mamana. Yace inda za a tsaida ni a filin alkiyama, Allah ya ban zabi, yace kana so ni in ma hisabi ko na barka mahaifiyarka ta maka hisabi? Yace wallahi zan ce Allah kai nake so ka mun hisabi, don na san kauna da soyayya da jin kai da yake nuna mun yafi wadda mahaifiyata take nuna mun. Yanzu Allah zai zo maka da tsari, Allah zai zo maka da tsari, wani ya zo da wani tsari, ka ɗauka wannan tsarin ya fi na Allah dacewa a kanka? Ba zai yiwu ba. Sannan kullum ka dinga kwana kana tashi da sanin cewa kafirai hanyar da Allah ya ɗora ka a kai ba su so ka bi, ba su so ka bi, kuma iya abin da ya sa ba su so ka bi, Allah ce hasada ce da ƙiyayya. Jama'a mun fahimta?
ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin. Allah yace kafirai waɗanda suka kafirce ma Allah daga cikin ahli kitabi, haka mushrikai waɗanda suke tarayya ma Allah ta hanyar bautan waɗansu abubuwa koma bayan Allah, ba su so an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum, a saukar muku da wani alkhairi duk kankantarsa daga wajen ubangijinku. ba su so wannan alkur'ani ba su so, wannan sunna ta annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba su so, wahayi da Allah ya ma manzon Allah na shiriya da za a dora ku akan doron hanya akan shiriya ba su so. Allah ce ma yawaddu alladhina kafaru min ahlil kitabi walal mushrikina an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum. waɗanda suka kafirce ma Allah daga cikin ahlul kitabi da mushrikai, Allah ce ba su so a saukar muku da wani alkhairi daga ubangijinku duk kankantarsa, inji Allah. ba su so. To wannan hanyar da kake kanta haushi suke ji daga cikin sharrinsu shine su ɗaga ka akan wannan hanyar su ɗora ka akan wata hanya wadda ba wannan ba. Jama'a mun fahimta? To kullum ka dinga kwana da tashi da sanin ba su son wannan alkhairi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na addini da imani. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم. الله تعالى والله يختص برحمته من يشاء. الله نكي بنتم ودي يسوع رحمة. شيكم الله هكا يقدامه يا رحمة أكم باينسا يتك حسكن الدينسا. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الكافرين. الله مدaukakin sarki yace wadda kathirun min ahlil kitabi, da yawa daga cikin ahlul kitabi suna tsananin buri law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran, ina ma da su mai da ku kafirai arna bayan imaninku. Kamar wani ne yace Allah to me yasa suka damu da haka? Allah yace hasadan min indi anfusihim, saboda hasada da take ransu. Ba fa kafirai ba, har waɗannan wallazina fi qulubihim maradun, ko a ofis ka zo ka wuce da gemu haka wallahi haushi yake ji. Gemu ba a fiskarsa yake ba, ba a fiskarsa gemun yake ba, amma wallahi akan gemun kawai haushinka yake ji. Jama'a mun fahimta? Akwai ciwo a zuciyarsa ko ba ciwo? Akwai. Haka kawai inda zaka rike addini, rike addinin baka ma kowa magana ba, haushi kake ba su. Wallahi haka ne. Rike addinin kawai haushi kake ba shi. Allah ya ce to akwai ta a zuciya. Hasadan min indi anfusihim. Hasada ce Allah ce daga cikin zuciyarsu. wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim. Allah ce saboda hasadar da take cikin ransu, kai kuma kar ya dame ka, wurare da yawa abinda Allah ke faɗa kenan, ka rike addini, kar ka damu da ɗan duniya, kafiri ne, munafiki ne, waɗanda suke da neman huce haushi
akan musulmai ko addinin musulunci, Allah ce kar su dame ka. A wani gusa Allah ce la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. La yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Allah ce kar ya rude ka, kar ya dau hankalinka, kar ya burge ka curuwa da jujjuyawa da kafirai suke a cikin ƙasa da kuma cikin duniya. A cewa ne yau yana ƙasa kaza, gobe jibi yana ƙasa kaza, gata yana waccar ƙasan, ya wuce ya tafi waccar ƙasan. Allah ce karka yadda wannan ya ɗauki hankalinka ko ya burge ka. Me yasa? Allah ce mata'un qalilun, jin daɗi ne ɗan kaɗan, thumma ma'awakun jahannam, sannan makomar su jahannama, wa bi'sal mihad. Allah ya ce shimfiɗi yayi muni. La ya gurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Allah ya ce kar ya ruɗe ka, zagaye da kafirai suke yi a cikin kasashe, tafiye da kafirai suke yi a cikin kasashe. Kar ka dauka wannan shine wayewa, kar ka dauka wannan shine cinyewa, kar ka dauka wannan shine haduwa. Allah ce mata'un qalil, wani dan jin daɗi ne kankani da bai kai kyaftawar ido ba. Thumma ma'awahum jahannam, sannan in sun gama wannan wutar jahannama da su je, wa bi'sal mihad. Allah ce ya munana shimfidar da suka yi wa kansu a kafirci. A wani gusi Allah ya ce la tamuddanna ainaika ila ma matta'ana bihi azwajan minhum zahratal hayatid dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khayrun wa abqa. Allah ya ce la tamuddanna ainaika ila ma matta'ana bihi azwajan minhum. Allah ce kar ka daga ido ka dinga kallon abin da muka jiyar da waɗansu daga cikinsu na jin daɗin rayuwar duniya. Allah ce karka ɗaga ido kalla. La ta muddanna ainaika, karka ɗaga ido ka kalli ila ma matta'ana bihi azwajan minhum, jiyar da wani nau'i, wani ɓangare nasu da muka yi na jin daɗin rayuwar duniya. Allah ce zaharatul hayatid duniya, fure ne irin na rayuwar duniya. Allah ce ba da jimawa ba zai yi yaushi ya bushe. Linaftinahum fi. Allah ce domin mu jarabce su akan wannan abin da muka jiyar da su daɗin ne. Wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Arzikin ubangijinka shine mafi alkhairi, shine mafi wanzuwa. Jama'a muna fahimta? Wurare da yawa sai ka je na فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. الله يقول فلا تعجبك أموالهم وأولادهم ولا أولادهم. الله يقول كريه برجيك dukiyarsu ko irin rayuwar 'ya'yansu. Allah ce kare burge ka. O alkur'ani, kasan wani abin da ke ingiza shi kenan. Allah ce fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum. A wani gu kuma yace irin ta akwai ta a wannan sura. Nan kuma wa auladuhum Allah kenan. Allah ce karka yadda dukiyarsu ta burge ka ta dauki hankalinka, wala auladuhum, karka yadda rayuwar 'ya'yansu ya burge ka ya dauki hankalinka. Kamar wani ne yace Allah yaya aka yi, yace innama adatu hasrin ko innama yuridullahu liyu'adhibahum biha fil hayatid dunya. Allah ya ce iyaka abinda Allah ke nufi da wannan dukiyar da ya basu, abinda yake nufi da wannan rayuwa na 'ya'yansu, liyu'adhibahum biha fil hayatid dunya, shine don Allah ya dandana musu azaba a nan rayuwar duniya, wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun,
rayukansu kuma da su fita a gangan jikinsu suna kafirai, in ji Allah. Duk abinda ka gani a rayuwa, duk abinda ka gani a rayuwa, ka sanya addini a gabansa kafin ka kalle shi. Idan kaga zai bata addini ka fita harkan abu, in kaga zai bata addini ka fita harkan abu, in kaga zai bata addini ka fita harkan abu. Shi wannan jin daɗi ne takaitacce, jin daɗi ne takaitacce, jin daɗi ne takaitacce. Karka yadda wata rayuwa duk yadda aka juya da kai da iyalanka, karka yadda ku fita a rayuwar addini. Duk abin da Allah ya halatta muku a rayuwa na jin daɗinku da walwalarku, ku yi amfani da damarku da Allah ya halatta muku. Wala tansa nasibaka minad duniya, amma karka yadda duniya ta ruɗe ka shiga cikin sabon Allah. Jama'a mun fahimta? Duk abin da ka ɗauko a rayuwa, duk abin da ka ɗauko a rayuwa, ka sa addini a gabansa kafin ka kalle shi. Idan zai taɓa maka addini, ka yi haƙuri da abu. In zai taɓa maka addini, ka yi haƙuri da abu. Ita rayuwar duniya, yadda ka san ka kyafta ido ka rufe, haka za ka bar duniya. Yadda ka san ka kyafta ido ka rufe, haka za ka bar duniya. Jama'a mun fahimta? Bari in ba ku misali na wannan rayuwar. Wato ita rayuwar duniya, tsarin da Allah ya mata dama bai tsara ta wajen jin daɗi ba ne. Jama'a mun fahimta? Ita rayuwar duniya, tsarin da aka mata dama waje ne na aiki. Ka yi aiki ka koma ka je ka huta, amma abun aikin ai ba da ka huta ba. Yawwa, kun gane misali? Kamar kasuwa ce, ɗan kasuwa in ya fita ya tafi kasuwa, in dai yana son bacci a kasuwa sai dai maneji. Haka ne? To saboda kasuwa wajen nema ne, ko dai ka samu na bacci akan kujerarsa, ko ya hau kan benci, amma ya miƙe ya wala sai ya dawo gida. Me yasa? Saboda kasuwa wajen nema ne. Bacci a kasuwa sai dai maneji. Jama'a mun fahimta? Kamar mutum ne ya tafi gona, ya je aiki, sai kuma yana jin bacci, kaga sai dai ya nemi wata kasar wata bishiya, amma dai ya sake ya yi bacci a gona yadda yake so, sai dai ya yi maneji. To duk wanda yake so yi bacci a duniya ya yi maneji, amma wajen bacci na can. Jama'a mun fahimta? To wadda ya nace sai ya huta a duniya, to irin hutu ne na wannan misalin. Ko a gona ne ya nemi wani dan kututture ya sa kansa, kaga dai hutu ba hutu bane. In yana so ya samu shimfiɗa mai kyau sai ya dawo gida. Jama'a mun fahimta? Wallahi haka rayuwar duniya take. Shi yasa aka kira ta sijinul mu'min. To amma wadda bai fahimci haka ba, shi sai ya ɗauka nan ne wajen hutun. Yadda ka san kasuwa wajen nema ne, gona wajen nema ne, to haka duniya wajen nema ne. Direba ne wadda sana'arsa tuki, idan ya fita shi da bacci mai kyau ai sai ya dawo gida. In dare ya yi sai dai dan gyara sit ya kwanta, amma ya ga shimfiɗa ya baje sai ya dawo gida. Me yasa? Saboda can ya tafi wajen nema ne. Jama'a kun fahimta? Wallahi duniya wajen nema ne. Aiki, duniya wajen aiki, inda damu koma nan ne wajen sakamako da hutawa in ka yi aikin da ka huta. Jama'a mun fahimta? Sau da karka yadda wani abu a nan ya ruɗe ka, wani abu a nan ya ruɗe ka, ka ɗauka wajen da za ka miƙe kafa ne. Wani lokaci kana bacci za a zo a ja kafa, in an ja kuma ka tafi kenan.
saboda haka abinda Allah ya halatta maka yi amfani da shi, duk abinda Allah ya halatta maka yi amfani da shi, abinda Allah ya haramta maka kame, ka ci gaba da aiki. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha. Allah ya ce duk kyalen da kuka gani a duniyan nan, nama duniya ado da shi ne linabluwahum, don na jarraba bayina ayyuhum ahsanu amala. Waye zai tsaya yayi aiki mai kyau don gobensa, waye wannan kyale-kyalen za su ɗauki hankalinsa. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata, Allah shine ya halicci rayuwa, shine ya halicci mutuwa. Liko alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wannan yazo, wannan ya tafi, a mutu, a haifi waɗannan. Allah ce domin in gwada ku waye zai zama mafi kyautata ayyukansa, liyabluwakum, domin ya jarabce ku, ayyukum, waye daga cikin ku ahsanu amala zai zama mafi kyautata aiki. Jama'a mun fahimta rayuwar duniya kenan. Saboda ka dage ka tsayu akan imani, ka tsayu akan sunna ta annabi sallallahu alaihi wa sallam, ka tsayu akan ayyukan alkhairi, ka tsayu akan addini. In ka mutu to sai ka je ka huta. Duk waɗannan abubuwa da ake yi duka yaudara ne da bata lokaci. A suratu yasin Allah yake faɗin abin da zai faru a aljanna. Daga cikin abin da za a yi a aljanna, Allah ya ce inna ashabal jannati al-yawma, sai ya ce fi shugulin. Hum wa azwajuhum Allah ya ce inna ashabal jannati al-yawma, Allah ya ce lalle yan aljanna a yau kam fi shugulin fakihun. Allah ya ce suna watan saboda shugulin ne har kun san fassarar sa. Fi shugulin fakihun, Allah ya ce suna cikin shagali da annashuwa. Wallahi shagali sai an je aljanna. Hum wa azwajuhum, yace kuma shagalin su da matansu. Jama'a mun fahimta? To haka Allah ya ce shagali yana can, ka tsaya ka yi aiki domin a yi wannan shagalin da kai. Amma wannan duba ta lokacin kara kai, duba ta lokacin kara kai. Karka yadda ka suke addini, karka yi durrinsi, karka yadda ka suke addini. Abinda ka zo yi a duniya shine ka bauta ma Allah, ka kadaita Allah da bauta, ka yi addini, ka koma ya baka sakamako. Karka yadda ka bi kafirci, karka yadda ka bi shirka, karka yadda ka bi hanyar bid'a, karka yadda ka bi sabon Allah. Abinda ka afka mishi ka gaggauta tuba da komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Babu rabautuwa ga wadda bai yi addini ba rabautuwa ga wadda ya bi kafirci da shirka. Waɗannan bayin Allah matasa da suka gudu da imaninsu, da Allah ya ba da labarinsu a suratul kafi, bayan sun yi wannan dogon bacci na tsawon shekaru, sun tashi, sun tambayi junansu jima wanda suka yi, sun tattauna. Sai ɗayansu ya ce to ku ɗauki kuɗinmu da muka yi guzirinsa, ku ba ma ɗaya daga cikinmu ya saɗaɗa ya shiga gari ya ce ya nemo mana abinci. falyanzur ayyuha azka ta'aman, ya duba mana abinci tsarkakakke mai tsafta. wal yatalattaf, yayi sanda, ya ɓadda kama, wala yushkiranna bikum ahada, kar wani ya gane muna nan anan. Sai
قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا سيتي إنهم إن يسهروا عليكم إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتكم سيتي ولن تفلحوا إذا أبدا لا إله إلا الله yace to yayi sanda ya tafi ya nemo abinci kar yayi wani yanayin da za a gane kuna nan anan innahum in yasaru alaikum domin idan wannan sarki da mutanen gari suka tsinkayi kuna nan a kwance a wannan wajen kuna nan a cikin wannan kogo yarjumukum za su kashe ku yarjumukum da su jefe ku su kashe ku aw yu'idukum fi millatihim ko su mai da ku kan addinin su da hanyar su walan tuflihu idan abadan to in kun koma wani addini ko ba musulunci ba ba za ku rabauta ba har abada in baka yi musulunci ba har abada ba za ka rabauta ba har abada ba za ka rabauta har abada ba za ka rabauta ba in baka yi musulunci innahum in yasaru alaikum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim walan tuflihu idan abadan in kun koma kuma kan addinin su ba za ku rabauta ba har abada saboda karka yadda a sa maka tunanin musulunci kauyanci ne ko rayuwa ta addini akwai kauyanci a ciki karka yadda a sa maka wannan tunani na musulunci kauyanci ne ko kuma idan za ka yi rayuwar addini akwai ci baya a ciki karka yadda babu yadda za a yi musulunci ya koma ci baya ba zai yi ba musulunci kullum haɓaka rayuwar ɗan adam yake ta kowace fiska ciyar da rayuwar ɗan adam gaba addini yake yi ta kowace fiska karka yadda hidimar rayuwarka hidimar iyalanka duk abin da ya shafi rayuwarka da jama'arka karka yadda ya fita wajen addini haka shine kadai zai baka dama ka yi nasara a duniya ka yi nasara a lahira wannan ita ce kadai hanya da Allah ya shimfiɗa wadda ba wata hanya da za ka bi baka bata akan hanyar ba sai in wannan hanyar amma duk hanyar da ka bi ba wannan ba wallahi sai ka bata wa anna hadha sirati mustaqiman Allahu akbar لعلكم تتقون وأن هذا صراطي مستقيما الله يتي ونن itace hanya ta madaidaiciya fattabi'uhu Allah ce ka bi wannan hanya sai ce wala tattabi'u subula kar ka bi waɗansu hanyoyi da ba wannan ba fatafarraqa bikum an sabili za su raba ka da hanyar tawa hanyar ɗaya ce shine musulunci hanyar ɗaya ne shine musulunci banda wannan hanyar wallahi ba wata hanya da ba za ka bata ba wata hanyar kuma in ka hauta ko an kira ka ba ka ji ba domin ai akwai dalalan ba'ida akwai bata mai nisa yadda za a yi ta kwala kira kuma mutum ya tafi kenan to kullum shi musulmi haka yake rayuwa yana mai tuntuntuni
game da ni'imar da Allah ya mishi. Idan muka tsayu akan haka za mu gudu tare mu tsira tare. Ita dai rayuwa ko baka bi Allah ba za ka rabu da rayuwa dole ne, ko baka bi Allah ba, ko baka bi Allah ba, ko baka bi Allah ba. Sannan babu taɓewa, ba taɓewa. Ka duba ƙimar lokaci, ka duba ƙimar rayuwa, ka duba ƙimar dama, ka duba ƙimar samartaka ga samari, a ce duk wannan ya ƙare kawai don duniya, akan neman duniya. Ai baka more lokacinka ba, ai baka more lokacinka ba. Wani bawan Allah yake sanar da ni, ya yi ritaya, an gama aiki kuma lafiya. Cito Allah ya sa albarka cikin abin da ya saura a cikin rayuwa. Sai muna magana, sai yake taɗin tuna lokacin da ake tafiya makaranta, ana ta kai kawo, a je makaranta, an gama wannan, a wuce wannan, aka dawo neman aiki, ana aiki ga shewa an gama aiki. Shikenan an gama da karatun da aikin duka ya ƙare, yanzu an dawo gida, yanzu kuma sai dai a jira ta Allah. Jama'a mun fahimta? Akwai wa'azi ko ba wa'azi? Akwai wa'azi. Akwai wa'azi. Duk abin da ka gani, duk abin da ka gani zai zo ya wuce. Duk abin da ka gani zai zo ya wuce. Duk abin da ka gani zai zo ya wuce. Duk abin da ka gani zai zo ya wuce. To in ya wucen kuma ba ka wuce ba ne, a duniya ne ka wuce, a lahira kana nan, a barzak kana nan, a lahira kana nan. Yadda ka ganka nan har abada, har abada, sai dai a yi ta canza maka waje. Daga duniya ka koma kabari. Idan an tashi alkiyama a tafi da kai filin alkiyama, daga nan a wuce da kai makoma. Allah ya sa mai kyau ce. Shikenan kuma a yi ta rayuwa har abada, har abada. To mai hankali wancan rayuwar yake nema, wancan rayuwar yake nema. Amma dai wannan rayuwar, ai tun da dai kana sallah, ai ka san dai akwai haduwa da Allah. To abinda darasinmu yake dauke da shi shine karka yadda ka yi soko-soko da maganan addininka. A yi rayuwa, in Allah ya baka dama na walwala ka yi walwalarka, amma dai ka san walwalar takaitacciya ce. Ka sani tanadi da tattali da za ka yi na gidan lahirarka, wannan shine tanadi da tattali na har abada. Ma inda kum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Allahu akbar. Allah ce duk abin da ke hannunku zai kare. Idan ‘ya'ya 100 ka haifa, ‘ya'ya 100 ka haifa, ɗan autan kan in kai baka gani ba akwai wadda zai ga sallan gawansa. Yau kuma daga yau duk abin da ka haifa a duniya su ma sun kare. In kai baka gani ba akwai mai gane maka. Ma inda kum yanfadu wa ma inda Allahi ba. Allah ce abin da ke guna baya karewa. Duk abin da ke gunku Allah ce zai kare. Abin da ke guna Allah ce baya karewa. Ka nemi abin da ke wajen Allah shine wanzaje. Wal akhiratu khairun wa abqa. Allah ya ce lahira ita ce mafi alkhairi, ita ce mafi wanzuwa, ita ce mafi tabbata. Ita ce mafi wanzuwa, ita ce mafi tabbata. Ka yi faɗi tashi domin ganin ka kyautata gobenka. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Ya ayyuhal ladhina amanu, Allah yace ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ittaqullaha, Allah yace ku ji tsoron Allah. Wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Kowace rai ta yi nazari, in ji Allah, ta duba me ta shirya domin gobenta. Allahu akbar. Allah ce kowa ya yi nazari me ya shirya domin gobensa.
wattaqullaha ku ji tsoron Allah inna Allaha kabirun bima ta'malun lalle Allah masani ne game da abin da kuke aikatawa. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Allah ya ƙara ma rayuwar mu albarka. Allah ya tabbatar da digadigan mu akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya kawo mana aminci da zaman lafiya a cikin ƙasar. Kalma ta ƙarshe, 'yan uwa musamman waɗanda suke cikin garin Bauchi sun ga cikin rahama da falala ta Allah mun kammala ginin makarantarmu na Darus Sa'ada. Waɗanda ba a Bauchi suke ba ma na san sun gama sigir sun fara ɗora wannan makaranta ta Darus Sa'ada. Cikin yardan Allah mun kammala ta. Wannan falala ce ta Allah, alhamdulillah. Wannan makaranta wani tunani ne da wani fata da na ɗauki tsawon shekaru ina yinsa. Allah kuma ya cika mana burin. Abin da ke gabanmu shine aiki domin tabbatar da alkhairi da manufofi na alkhairi a wannan makaranta. Darus Sa'ada cibiya ce ta addini da yada addini da kuma karantas da addini da kuma ba da tarbiyya na addini. Waɗansu tsare-tsaren sun riga sun kammala yanzu haka, waɗansu kuma kwamitoci suna ta aiki ganin an kammala su. Makarantar tana da tsare-tsare akan alƙur'ani da dukkan fannonin da suka shafi alƙur'ani da sauran ɓangarorin ilimi na addini da kuma na boko. Muna da ɓangare na manya magidanta musamman dattawa ganin abin da ya faru a wannan makarantar mu ta Adda'u Waddawa. Yanzu in ka je za ka same su dattawa ne, waɗansu malamin ma jikokinsu ne. Tana daga cikin sashin makarantu na da ya fi faranta mini rai. Ka je ka ga dottijo mai furfura yana koyon karatun alkur'ani, yau an waye gari sun iya karanta alkur'ani da kyau. Lokacin da aka bude waɗansu suna ganin kamar ba za su iya ba. Malam Ibrahim yake gaya mu yanzu haka sun kammala suratun nisa. Rayuwa ta yi ko ba ta yi ba? A cikin ajin har farfesu akwai, ya yi kokari ko bai ba? A cikin ajin akwai ɗaya daga cikin manyan sarakuna da Allah ya sa mishi ƙaunar alkur'ani da addini. Tun bai zama sarkin ba yake zuwa yana zama a taburma yana karatun addini. Rayuwa ta yi ko ba ta yi ba? To wannan ya sa muka ga wannan bangare za mu ba shi muhimmanci. Kar ka ɗauka kana da uzuri wajen karatun addini wai don kana ganin kayi shekaru da yawa a duniya. Ina jin ranaku 3 ne ake karatun, kuma tsakanin magariba da isha ne. Kaga duk wanda yake sha'awar karatu yana da dama ya je karatunsa. Akwai ɓangarori na haddan alkur'ani, matasa, 'yan mata, matan aure, hadda na hadisan annabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma duka bisa tarbiyya ta addini. Wannan shine manufa na farko da ta sa muka sanya harsashin ginin wannan makarantar, domin mu ga al'ummar mu musamman yaran mu ƙanana da matasa sun tashi a bisa tarbiyya ta addini. Mutum ya yi karatu a ce ya zama malami mai karantaswa ko mai da'awa, wannan ba kowa ba ne, sai ɗaiɗaikun da Allah ya musu wannan baiwa. Amma ka zama mutumin kirki dole ne, ka zama mutumin kirki dole ne. Akwai ɓangaren karatun boko tun daga naziri, primary school, secondary school da waɗansu abubuwa duka wadda makarantar tana ɗauke da shi. Sannan yanzu abin da ke gabanmu shine samar da sashi
na zaunar da waɗanda za su zauna kusa da makarantar domin ci gaba da karatunsu a wajen. Sannan na daga cikin nauyin da makarantar za ta ɗauka shine ɗaukan nauyin marayu da kula da rayuwarsu da ba su tallafi akan ilimin addini da na boko daidai ƙarfinta. Allah ya cika mana wannan buri, Allah ya cika mana wannan buri. Saboda haka ku ci gaba da sanya wannan cibiya ta Darus Sa'ada a cikin addu'o'inku, kuma insha Allah daga nan zuwa sati ɗaya ko biyu za a fara gudanar da dukkan darussa da suka shafi wannan cibiya mai albarka. Muna roƙon Allah ya sanya mana a cikin mizanin ayyukan muna alkhairi. Allah ya sa mu amfani wannan abun da muka yi a ranar hisabi. Allah ya saka mana da alkhairi baki ɗaya mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Duk kuma abin da aka fitar na kowane tsari insha Allah na san Malam Ibrahim zai ci gaba da sanarwa da su man sagir insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Amin.